mai cika da cikar daidaito mai ido babu kwansa, wannan da rana take limshi idan ya zo za ya ratsa. Kauna nake masa zalla, majingina mai faɗa a ji daidai, san kashi ne dabara. Dan Amina ta sha darajoji kun ji ƙarshen risala, a sallama masa shi ne tsantsar yin biyayya ga Allah. Wasu da ba zai juri yaban ka ne sutura ta, annabi ƙara karɓar yabo.